ألقيت بين يديك السيف والقلم أرجو رضاك الذي أعلو به القمم أنت الهنا والمنى أنت بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai albarka, a wannan fili mai albarka na auratayya. Yau ma dai alhamdulillah an samu tambayoyi da za mu karanta wanda kuke aikowa ku masu sauraro, sannan kuma shi malam ya amsa mana. Allah ya mana muwafaka ya ba mu dacewa. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To mai tambaya na farko yana cewa malam, ne maka fatan alkhairi, ne maka addu'a, Allah ya sa a gama lafiya. Mahaifina mutum ne mai matuƙar son zumunci. Ya ce mini ya bani 'yar ɗan uwansa ko 'yar abokinsa, amma gaskiya yarinyar ni ba ta yi min ba, kuma na dage akan cewa ni ba zan aure ta ba. Sai na kai ƙara wajen kakana, ma'ana wanda ya haife shi. Shi kuma ya ce to tun da haka ne ba za a yi min auren dole ba. Mahaifin nan nawa yana so in auri wannan yarinyar. Wannan abin ya ɓata masa rai. To Allah dai bai kaddara wannan auren ba, har Allah ya masa rasuwa, yarinyar ta yi aure. To idan na tuno, shine abin yake damuna. To malam, ina da laifi akan wannan ko kuma ya abin yake? To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi aure kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa alkur'ani, ana buƙatar abubuwa guda uku: as-sakanu wal mawaddatu war rahmatu. A samu nutsuwa, a samu soyayya, a kuma samu rahama. Sannan kuma annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana da ake auren bazawara da yadda ake auren budurwa. Ya ce wal bikiru tusta'azanu wa iznuha sumatuha, ko wa iznuha samtuha, wa thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan zaka aurar da budurwa ka nemi izininta shine ta yi kawaici ko ta yi shiru ko ta yi kurum. Sannan bazawara ita ce tafi cancantan fidda miji fiye da wato waliyinta. Dalili ta taɓa yin aure, ta san wahala aure, ta san tsananin aure, ta san yadda ake zama da miji, don haka tunda na biyu za ta yi ko na uku ko na hudu ko ma na nawa ne, to dole a bata dama ta zaɓa ta darje, sannan kuma ta bayyana ra'ayinta a kai tunda ba auren farko ba ne. Amma wacce za ta yi auren farko tana buƙatar shawara, sawa'un saurayi ne ko budurwa, suna buƙatar shawara daga mahaifa. Saboda bai iya ba, bai taɓa yi ba. Ita ma bata iya ba, ta taɓa yi ba. Kuma saboda rashin gogewa wajen sanin halayyar maza, za ta iya sa ta je ta ɗauko kara da kiyashi. Yawwa, haka nan kuma shi ma rashin gogewa da rashin sanin halayya zai iya za je ɗauko kara da kiyashi. To kaga kenan neman shawaran iyaye a wajen aure ko karɓar shawararsu yana da muhimmanci. Wannan yasa auren da ya zauna lafiya, saboda iyaye sun tsama baki. Kuma mun tabbatar iyayenmu ba azzalumai bane, ba matuta bane. Soyayya ce da ƙauna yasa ba sa barin yarsu ta je ta zaɓo miji da kanta, wanda wasu ka fassara shi da auren dole. Ba auren dole bane, auren tsoma bakin iyaye ne. Yanzu 'yan zamani so suke su fitar da iyaye gaba ɗaya daga cikin aure. Ya zama kawai saurayi da budurwa ne za su je su yanke, su shawara, su daidaita, sai sun gama daidaitawa sannan sai a sanar da iyaye, saboda an san ba za a daura aure ba sai da su. Da haka ana sanar da iyaye ne bayan an gama komai. Wani ma an yi lalata, an samu ciki ma, wani lokacin ma an zubar, sannan ake zuwa ce ma iyaye a daura aure. To wannan fitar da iyaye da aka yi yasa yanzu aure bai da albarka, aure baya dadewa, auren soyayya ake, auren kauna ake yi, auren abin da ake, amma kuma babu albarka a ciki, baya dadewa, yake lalacewa saboda ba a nemi albarka iyaye ba. Akwai gyara akan yadda ake yin auren da, cewa ba a tuntuɓa matan a ji ra'ayinsu ko amincewarsu, ko kuma a nuna musu dalilin da yasa aka zaɓa musu wannan mijin da ake son a basu. Dan mutunci ne, 'yan asali ne, 'yan tushe ne, mutanen arziki ne, mutanen kirki. Saboda yanzu an riga an cakuɗe da gurɓatattu da nagari. Riga kake takama kowa ya iya sawa, in karatu ne kowa ya iya, na bokon da na islamiyya, in iya magana ne kowa ya iya. Saboda haka yanzu tantance mutum, a gane mutumin kirki ne in ba an bi a hankali ba yana da wuya. Don ta hanyar karatunka na boko ko na addini, sawa'un ko kuma shigarka ko sarautarka ko iliminka, wannan ba zai sa mutum ya zama na kirki da zai iya
kula da mace da mutunta ta da darajta ta da kimanta ta da ba ta haƙoƙinta na aure ba. Saboda haka abin da mahaifinka yi yunkurin yi abu ne mai kyau. Da amma tun da baka so haka kai shi kara wajen mahaifinsa, kuma sakamakon haka ya ji magana mahaifinsa ya janye, to kaga ai baka da wani laifi face dai bai ji daɗin abin da kai masa, wataƙila shi ma abin da aka yi masa kenan akan babarka, kaga kuma ya amince har aka haifi yaya. To shi ma yana ga zamani ne irin na da, shi ma ya zaɓo maka mace, ya yarda wani abokinsa ne, ya yarda mutumin kirki ne, ya yarda mutumin arziki ne, in ya haɗa zai zama cewa an haɗa zumunta kuma an haɗa abotaka kuma an samu wanda aka yarda da su da tushensu. To shi yasa ya kokarin haka, saboda haka yanzu baka da wani alhaki nasa akan wannan abin da ya faru, sai dai kawai ina ba wa matasa shawara da su dinga tuntuɓar iyayensu kafin su yi aure. Kuma 'yan mata duk wanda ya zo ya ce yana son ki ko yana ƙaunar ki ko zai aure ki, ki fara haɗa shi da iyayenki tukunna su fara tantance miki shi, saboda ke ba ki da rariyar da za ki iya tankaɗe shi, ki rairaye shi, ki kuma tace shi, ki tabbatar da ingancinsa. In surutu ne kwa ya iya, maganganu ne masu daɗi, dama application ne ake sauke a waya, ai ta tura miki in kwana 1000 za a yi akwai wanda za a tura miki kullum sabo, na safe daban na yamma daban. Saboda haka wannan kadai ko baya wadatarwa a wajen aure. Dole akwai abubuwa da yawa da ake bukata ga miji kafin a bashi mata. Saboda haka a takaice dai ba ka da alhaki na wanda mahaifi naka, sai dai ka ci gaba da yi masa addu'a da yi masa sadaka jariya da kuma tsayawa a matsayin mutumin kirki wanda za ka ci gaba da kare mutuncinsa, ka jawo abin da za a zage shi ko a ci mutuncinsa. To alhamdulillah, malam mai tambaya ina tambaya ya ce ina zaune a ƙasar Nijar kuma ne wa malam fatan alkhairi. Me hukuncin namijin da yayi wa mace aure, ya auri mace amma ta hanyar sihiri? Da farko ta ce ba ta son sa, daga baya kuma ya mata sihiri ta karkata gare shi har ya aure ta, har Allah ya subhanahu wata'ala ya sa sun samu yaya ko kuma sun samu ɗiya a yanzu. Malam menene matsayin auren kuma ina matsayin wannan yarinya? To na farko dai Allah ta'ala ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Masu sihiri ba sa cin nasara ko ta ina suka zo. Wani ma ya ce abin nan Allah ta'ala ce kaidu sahir, wato kaidin sahiri ne. Wadda haka shi sihiri haramun ne a musulunci, aikata shi da yadda da shi. Amma wasu malamai suna sashi a cikin abin da ke warware musulunci, cikin anwaqidul islam, ana shi da an kawo as-sihir wa minhu as-sarf wal ataf. As-sarf wal ataf nau'i ne na sihiri. As-sarfu shine sihirin raba tsakanin wani da wani. Al-atfu sihirin hada wani da wani. A cikin anwa na sihiri akwai farriqo na bihi bainal mar'i wa zawjihi, ko kuma wanda ake atafin tsakanin miji da mata. Sihiri ne dangoginsa ake yi domin a hada. So ya dangana ga nau'in sihirin. Idan sihiri ne wanda ake hadawa da abubuwan da za su kai mutum zuwa ga kafirci, to kaga wannan sai ka tuba don ka aikata abin da yake na kafirci, ka sake jaddada musuluncin ka dawo musulunci. Idan kuma wanda yake kaiwa zuwa ga haramun ne, tunda dama sihiri baya fita daga biyu, ko dai mahaɗinsa ya zama na shirka ne ko mahaɗinsa ya zama na haramun ne. To kaga kowanne ne dai yana buƙatan ka tuba, kuma komai da ɗan daɗewa wannan sihiri sai ya warware. Wasu ma sun ce sihiri baya wuce kwana 40 yake warwarewa. To kaga abin da zai biyo baya kuma kiyayya ce za ta biyo baya da abubuwa daban-daban sakamakon abin da aka kulla na saban Allah, wanda da shi aka yi amfani wajen yin aure. Tunda dama sihiri yana tasiri amma da izinin Allah. Amma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Allah ta'ala ce ba su da iko su cutar da wani da sihiri face da izinin Allah. To kaga sai kai ta neman gafara Allah, ka ta mata, ka cutar da ita, ka kuma nemi gafara Allah bisa sihirin da ka aikata. To Allah ya datar da mu. Malam wani kira malam ya kamata yi? Ni dai ina bangaren kabila daban, iyayen suna bangaren kabila daban wadda zan aura, amma saboda bambancin kabila an hana ni auren. Kamar ni ba fulatani ne, su kuma mahuta ne. To wannan ya cutar da ni kuma yana cutar da al'umma irin wannan. Haka na za ka ga cewa wata sana'a da wata sana'ar ba a basu, ko ba tarbiyya suka rasa ba. Allah gafarta malam, wani jan hankali za ka yi akan wannan irin? To wannan tsohon abu ne, ya daɗe kuma ya yi tasiri sosai. Duk da musulunci ya zo ya yi ta ƙoƙarin yaƙi da wannan, amma abin har yanzu yana nan.
cewa an ware wasu masu sana'o'i, an kaskanta sana'o'in, an wulakanta sana'o'in, ana gama sana'o'in, ba za a aure su ba za a auren musu ba. Sannan kuma akwai wasu kabilu da tun a dama ba a ba su aure, ba a aura daga gare su, kuma abin ya yi tasiri har ya zo zuwa yanzu akwai irin wannan. In ka ga gurin da wannan abin tasirinsa ya ragu sai inda addini ya karfi, wayewa ta yi karfi, birnantaka ta yi karfi, zamantakewa da cuɗanya da sanin halayya ya zama ya haɗu, to anan ne ake mantawa da waɗannan bambance-bambance. Saboda haka kai ma sai ka duba yanayinku, idan yanayinku iyayenka ba a birni suke ba su saba da irin waɗannan abubuwa ba, kai ma ka ɗauko musu abin da zaka sha wahala. Yau wani zaka ji sun ce lalle a auren farko suna so ɗansu ya auri 'yar kabilarsu ko 'yan garinsu, wasu kuma su ce a su ba za su yadda auro musu 'yar kabila kaza ba, ko me yanayi kaza ba. To ka gani tunda ka san iyayen haka suke, kuma suna da tauri, kuma kai ne ka tafi ka fita daga yankin ko ka je ka waye, to kaka tilasta wa iyayen ka waye wadda kai ka je kai ta rigima da su, ka zo ka kasa samun zaman lafiya. Zaman lafiyanka da iyayenka ya fi zaman lafiya da matar da za ka auro. To kaga in ma ba ku zaman lafiya da iyayenka, ita ba ta ji daɗin zama a yankin ba, kuma ka shigo da cin kabila da ba nata ba, yaren da ba nata ba, ko ba su karɓe ta ba, waye wasu ba ta kai su karɓe ta ba, to za ta sha wahala, za ka sha wahala, iyayenka za su sha wahala. To ƙara ka duba a cikin kabilar taku wanda take ta cika irin sharaɗin da yasa kake son ka auri waccan, sai ka haƙura da wannan ka auri waccan. Wannan in a birni ne an riga an waye babu matsala, amma ba muna cewa ka ai bane, amma akwai abin da yin sa din zai wahala a yi nasara ko a ji daɗin zama in an yi. So tunda in kana son fara a ci kabila ko akwai, in kana son mai ilimi ko mai tarbiyya duk za a iya samu a cikin kabila ku. To ƙara ka haƙura ka nemi 'yar kabilar taku, ina ga zai fi sauki. To Allah ya datar da mu, na fatan masu sauraro sun ji daɗin wannan shiri mai albarka. Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji, kuma malam yake sanar da mu da kuma shauran malamai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa lokacin da aka daukar wannan shiri yayi. Ina muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. على ثراك وليد قد نما سما، أنت الهنا أنت المنى أنت الدنا، على ثراك وليد قد نما سما، وأنا على ثراك وليد قد نما سما، وأنا على ثراك وليد قد نما سما.